الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك saboda haka ba shukawa suke mata fito ba kula da ita ba feshin kwari to wasu dole wasu duk da wasu malamai sun ce almanu wassalwa din kuma ba wannan bane wani abun ne daban har ma wasu suka ce wani nau'in abinci ne wanda ake yi daban a ciki wasu ma suka ce wannan salwa din wai ita ce sauranta wannan wanda take yin kwai din nan kwan salwa din nan da ake sayarwa sun ce wai irin ta ce sauranta ne wani tsuntsu ne daban ake saukarwa akai wallahu alam bi sihhati zalik to shine Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana anan yake cewa to sai ga idan ruwa 12 ya kike ce kan alima kullu unasin mashrabahum wa zallalna alaihim alghamama mun inwatar da girgije akan su wa anzalna alaihim almanna wassalwa mun saukar musu da almanna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum ku ci daga dadadan abubuwa da muka arzuta ku da shi wato muka ce musu kenan ku ci daga dadadan abubuwan da muka arzuta ku da shi wa ma zalamuna amma busu zalunce mu ba da suka yi wani abun daban cikin su hadda me sun ce lan nasbira ala ta'amin wahid busu zalunce mu ba da kafircin su walakin kanu anfusahum yuzlimun sai dai cewa su kawunan su suka zalunta domin da takai ta kawo wa ya fadi kasa su domin haka zaluncin ya koma gare su shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innakum zalamtum anfusakum bittikhadhikum al'ijla kun zalunci kawunan ku saboda ku riki dan maraki a matsayin ubangiji wadannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana na'am وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين نعم الله سبحانه وتعالى يتكبر تيمانا وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية ka tuna lokacin da aka gaya musu aka ce musu uskunu hadhihi alqaryata ku zauna a cikin wannan alqaryar na gaya mana a suratul baqara Allah kawai ce wai urkhulu hadhihi alqaryata fa kulu minha haythu shi'tum wa kulu minha haythu shi'tum ku ci daga abu so a ciki anan bai ce ragadan ba amma a can cikin suratul baqara ya ce ragadan haythu shi'tum ku ci duka abinda kuke so baki dayan sa gashi nan sake ba tare da kun biya kudi ba biduni muqabil ba sai an ce ka kawo wani abu ba wa qulu hittatun ku ce sariyar da zunubai wadkhulul baba sujadan ku shiga wannan kofar garin sujadan kuna masu sunkuyar da kai a suratul baqara sai ya fara gabatar da wannan wadkhulul baba sujadan wa qulu hittatun yughfar lakum khatayakum amma anan wajen sai yace to ku fara wa qulu hittatun ku ce sariyar da zunubai muke nema wadkhulul baba sujadan ku shiga garin kuna masu sunkuyar da kai wannan sujadan din nan malamai sun fasara shi da cewa ba kai goshi kasa bane sujudu inhina inne wato kuna neman kaskantar da kai zuwa ga Allah madaukakin sarki kuna sunkuyar da kanku kuna shiga ga wannan garin da nuna kaskanci da tawadu'u idan kuka yi haka tughfar lakum khati'atukum ko kuma naghfir lakum khati'atikum za mu yi muku gafara na zunubanku kuskurenku kurakurenku khati'atikum da khati'atukum in an ce tughfar lakum khati'atukum yana karanta qaluna nafi'in ne nafi haka ya karanta yayin da asim yana cewa naghfir lakum khati'atikum za mu gafarta muku ko kuma za a gafarta muku kurakuranku ko kuma za mu gafarta muku kurakuranku wa sanazidul muhsinin ko me wadin ne sanazidul muhsinin da sannu lalle hakika sanazidul muhsinin za mu kara wa wadanda suka yi ihsani suka kyautata a cikin aikin su to anan abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya musu kenan nayi magana akan alqarya din malaman tafsir sun ce kamar riwayan Ibn al-Munzir da Ibn Abi Hatim da Ibn Jarir da Abu Shaykh suna riwaya daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ma yana cewa wannan alqarya din Baitul Muqaddas ne akwai wata riwayar tasa wanda yace wannan alqarya din Ariha din nan ne
don haka Allah subhanahu wataala yace musu su shiga wannan garin domin an riga an gama wai nan wajen Allah subhanahu wataala ai kaga da a Masar suke da kyar da kyar da jibin goshi annabi Musa ya kwato su daga wajen Fir'auna aka halakar da Fir'auna aka tseratar da su to shine wai bayan an gama wannan abubuwa an gama wannan rikicin bautar dan maraki an gama tartsa musu tsawa sun mutu an gama kawowa alluna an jefar da su sun karerere an dauka an maida an fafface an gaggyara sai Allah ya ce mashi to ka shiga da su wannan garin ya zama nan ne wajen zaman su an zama musu gari mai kyau amfani ko kowane iri akwai al-ardul muqaddasa haka Allah subhanahu wataala ya ce masa to shine suka ce aka ce idan kun shiga garin wa qulu hittatun ku rika cewa Allah muna roƙonka sariyar da kurakurai idan kuka fadi haka to ghufar lakum khati'atukum za a gafarta muku wannan kurakuran naku da zanubanku waɗanda kuka yi a baya ya ka san maganar laifi kan ai ba a cewa ba a lissafawa to amma aka ce za a gafarta musu wannan kuma sannan in kuka je ciki kuka yi aiki wato kamar a ce da kun shiga wannan kofar garin duk wani laifin ku mun yafe kuma in kun je can garin wanda duk yayi aiki mai kyau sanazidul muhsinin za mu kara masa kaga wannan wata irin gara basa ce Allah subhanahu wataala yana ji da banu isra'ila shi yasa wani lokaci in abun ya zugo su sai sai nahnu abnaullahi wa ahibba'uhu ai mu ƴaƴan Allah ne ma masoyansa ne to wannan yana daga cikin abin da aka yi musu Allah subhanahu wataala yana cewa ya qaumi zkuru ni'matallahi wa itqala musa likum ya qaumi zkuru ni'matallahi alaykum iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin ya bani isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin qala aghayra allahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum 'ala al'alamin ولقد نجينا بني اسرائيل من العذاب المهين من فرعون انه كان عاليا من المسرفين ولقد اخترناهم على علم على العالمين الله يا زابه su ku shiga garin kawai zamu gafar za muku zanubanku in kun shiga garin za ku shiga ku ce qulu hittatun ku rika cewa sariyar da zanubai mu kuma in kuka yi haka naghfir lakum khati'atikum zamu gafar ta muku wannan zanuban naku kuma sannan wanda duk suka kyautata aiki a cikin sanazidul muhsinin amma me fabaddala alladhina zalamu minhum fabaddala alladhina zalamu minhum qawlan ghayra alladhi qila lahum fa arsalna alayhim rijzan min as-samaa'i bima kanu yuzlimun fabaddala alladhina zalamu minhum qawlan ghayra alladhi qila lahum fa arsalna alayhim rijzan min as-samaa'i bima kanu yuzlimun wannan ayar haka take ta suratul baqara ta ce fawaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum fa anzalna 'ala alladhina zalamu rijzan minas sama'i bima kanu yafsuqun to wannan dai yana nufin ma'anar duka baki daya tana shigewa cikin wata ce wadancan sune wadannan ba wadansu bane daban wadannan din sune wadancan fawaddala alladhina zalamu minhum sai wadansu jama'a daga cikin su sai suka fada ai Allah subhanahu wataala dama yana gaya mana a cikin su din akwai mutanen kirki walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqun sai dai mafi yawan su fasikai ne fa atayna alladhina amanu minhum ajrahum wa kathirun minhum fasiqun haka yake Allah subhanahu wataala yana gaya mana yana cewa fa bizulmin min alladhina hadu har'an lakin ar-rasikhuna fil ilmi minhum والمؤمنون يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك والمقيمين الصلاه والمؤتون الزكاه والمؤمنون بالله واليوم الاخر kaga wadannan ma Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa su kuma wadannan su ma daga cikin su ne lakin rasikhuna fil ilmi minhum والمؤمنون يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك والمقيمين الصلاه والمؤتون الزكاه والمؤمنون بالله واليوم الاخر اولئك سنؤتيهم اجرا عظيما kaga wannan ya fadi cewa a cikin su din akwai Allah ya ce wa inna min ahli alkitabi laman yu'minu billahi wama unzila ilaykum wama unzila ilayhim khashi'ina lillah la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila ulaika lahum ajruhum 'inda rabbihim kaga wannan ma Allah ya nuna cewa suna da wadansu jama'a daga cikin su to dan haka anan wannan ayar tayi takhsisi ne waccan ayar tayi ta'mimi ne
فبدل الذين ظلموا قولا سي ودان واندا سكاي زالينشي سي سكا تشانزا زانشي تو انان سي تفسير سي فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم sai waɗannan wanda suka yi zalunci a cikin su din ashe ba kowa ne kenan yayin wannan ba qala rajulani min alladhina yakhafuna an amallahu alaihima kaga su kaga an toge su tun anan dan haka ba kowa ne ya fada ba fa badala alladhina zalamu minhum waɗanda suka yi zalunci a cikin sai suka canza qaulan zancan ghayra alladhi qila lahum ba irin wanda aka fada a gare su ba فأرسلنا عليهم رجزا من السماء sai muka saukar gare su muka saukar musu rijizan tsawa koko azaba rijizu azaba kuma akwai rijizu din na dauda akwai rijizu na waswasi kaga izi gushikum nu'asa amanatan minhu yanzil alaykum min as-sama'i ma yutahhirukum bihi wa yuzhiba ankum rijizash-shaytani wal yarbita ala qulubikum wa yuthabbita bi tuwanan waswasin shaytan ne to wannan kenan saboda haka wannan rijis din azaba ne kamar yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana akai falamma kashafna anhum rijza ila ajalin hum balighuhu idahum yankusun da yake fada haka to kaga mun fasarta shi da azaba kamar yanda muka ce riwayan Abu Shaykh daga Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace al-azab din ar-rijis din al-azab ne to kuma ma a can baya sai gashi falamma kashafna anhum al-azaba idahum yankusun ko to shi ma wannan kaga akwai wannan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fada saboda haka azaba ce ake magana in an zo maganar rijizu fa arsalna alaihim sai muka saukar gare su muka saukar musu rijizan minas sama'i wata azaba daga sama bima kanu yazlimun saboda zaluncin da suka aikata suka yi fa baddala alladhina zalamu minhum qawlan qawlan din wani irin zance ne suka canza Allah ya ce sun canza zance an ce zancen da suka canza me aka ce su ce an ce wa qulu hittatun ku ce sariyar da zanubai to akwai riwaya da malaman tafsir suka yi hada at-tabrani ma a cikin su daga abu huraira daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wai da suka zo sai suka ce habbatun fi sha'ratin qaya a cikin kwamso abinda suka ce kenan wa dakhalu yartakibuna ala astahim aw yudhhifuna ala ustahihim sai suka shiga kuma suna jan gindi kuma suka shiga ta baya su da aka ce wadkul baba sujadan ku shiga kuna masu sunkuyar da kai dan haka sai suka juya da baya da baya wasu suka ce sai suka zauna suna jan gindin su ta baya da baya da baya suka shiga wani kauli kuma aka ce wai da aka ce hittatun sai suka ƙara nunun a tsakani sai suka ce hintatun wa qulu hittatun ku ce sariyar da zanubai su kuma da suka ce hintatun alkama alkama abinci kawai shine nasu abinda suke so kenan saboda haka fa badala alladhina zalamu minhum wadanda suka zalunta cikin sai suka musa ya qaulan wani zancan ghayra alladhi qila lahum ba wanda muka fada gare su ba fa arsalna alaihim rijzan minas sama'i sai muka saukar musu da azaba daga sama bima kanu yazlimuna saboda kasancewar su suna yin zalunci can wajen yace fa anzalna alaihim alladhina zalamu rijzan minas sama'i bima kanu yafsukun wannan ana magana ana cewa wai a cikin sa akwai wad'u zahiri mawdi al-mudmar aje abun da yake zahiri gurin da yake abun boyewa fa badala allazina zalamu wato ashe zalunci suka yi shi yasa sai aka ce musu ai allazina zalamu da misali Allah baya so ya nuna zalunci sai ce fa badalu qawlan ghayra allazi qila lahum fa arsalna alaihim rijzan minas sama'i shikenan bima kanu yazlimuna sai a dauki daga nan ne za a dauki ma'anan sun yi zalunci din amma sai Allah ya ce fa badala allazina zalamu wadannan masu zaluncin sai suka musaya qaulan wani zance ghayra allazi qila lahum a cikin su din aka samu wadanda suka yi haka sai muka saukar musu rijzan wata azaba minas sama'i daga sama bima kanu yazlimuna saboda zalunci da suka aikata wasaluhum anil qaryati allati wasaluhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahri idh ya'duna bis sabti ta'tihim mahitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la tahtihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun
نعم واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون أولاً آية الله يناتوا واسألهم كتنبيس منا عن القرية التي كانت حاضرة البحر أبي سالبار ونا القرية نوت تكي باكين غابر كوجي إذ يعدون في السبت لو كتن دسكي كيتر إياكا أتكين شأنين أصبر استعتيهم حيتانهم لو كتن دكيفا ينسو سكي زوا مسو يوم سبتهم رانت دسكي ينهوتن با أزوا أيسو دن شرعان غاتبر جيك ويوم لا يسبتون أما رانت دباسا ينهوتن أصبر لا تعتيهم باسا زوا مسو كذلك كاغا ونن يند مكا مسو دن حكا نن نبلوهم مكي جربر سو بما كانوا يفسقون سبو دليل فاسقانتن دسكا كسان جيسناي ونن شيني أبند آير تيما غنا أكي واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر عن القرية da akai magana akai ana nufin ahlul qarya din ne Allah subhanahu wa ta'ala yana ga mana suratu yusuf yana cewa was'alil qaryata allati kunna fiha wal 'ira allati aqbalna fiha wato ku tambayi ma abuta zaman alqaryar kenan dan haka Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ku tambaye su labari anil qaryati allati kanat hadiratal bahri a bisa wannan alqaryar wacce take bakin kogi in an ce hadiratal bahri in an ce hadiratud dar kusa da gida hadiratul bahr kusa da kogi sai a ce bakin gaba ibnu al-munzir ibnu abi hatim ibnu jarir at-tabri abu shaykh suna riwaya baki dai da isdadin su zuwa ga ikrima maula ibnu abbas daga abdullahi ibnu abbas radiyallahu anhuma a cikin fasarar wannan ayar yana cewa nazo na tarar da sayyidina abdullahi ibnu abbas radiyallahu anhuma yana karatu a cikin wata takaddu na tambaye shi wannan takaddun meye ne yace cikin suratul a'raf ce yake karantawa har ma naga yana kuka sai yace ya ikrima shin ko ka san wace alƙarya ce Allah yake fada anan yace ban sani ba akramakallah yace hiya aila bil alif ita ce ailatu saboda haka anan an yi riwaya daga wajensa haka akwai wata riwaya din dai har wayo da ibnu jarir at-tabri yayi daga shi abdullahi ibn abbas radiyallahu anhuma yace kuma tabariya ce saboda haka ba ailatu bace tabariya ce wace dan garin ake cewa at-tabri garin su at-tabri din kenan shi ibnu jarir saboda haka tabriya ce wasu suka ce a duk ba ita bace wata alqarya ce kamar yanda aka riwaya daga mujahid ibnu jarir din har wayar riwaya daga mujahid yace wata alqarya ce min sawahil sham baki bakin gabar kogin sham wasu sun ce a madiyana ce wasu sun ce wata alqarya ce da take tsakanin ailatu da madiyan wasu sun ce ita ce baharul qulzum daidai jikin nil din akwai wani waje inda ake cewa al qulzum inda shaykh al-islam yake cewa agraqta fil qulzum fir'auna istagha a cikin manasik ahli al-widad to shine sai to qulzum din wani dan waje ne ka san idan kogi ya bi ta gari ko wani gari akwai inda sunan da suke saka masa ko zaka ji wannan garin suna cewa kaza wannan suna cewa kaza wannan kuma duk shi din ne to wannan aka ce wannan garin ne ka tambaye su labarin wannan alqaryar ibnu abbas yana ga mana yana cewa wato wannan kissa ta alqaryatu allati kanat hadirat albahr din nan tana daga cikin kissar da banu isra'ila ba sa so a fada shi yasa ma in sun tashi sai su muku bugun gaba su ce ai su ƴaƴan Allah ne masoya Allah dan haka in sun yi abu ma ba a musu laifi shine Allah subhanahu wataala yace qul ka gaya musu kace falima yu'adhibukum bi dhunubikum me yasa yake azabtar da ku da zanubinku bal antum basharun mimman khalaq kuma wasu mutane ne daga abin da ya halitta to yanda abin yake akwai riwayan da aka yi daga Qatada yace a zamanin annabi Dawud ne aka yi su saboda haka bayan annabi Musa ne su waɗannan mutanen wannan alƙarya din suna yin su ne to a ka'ida sai aka ce musu ranan asabar
kar su rika zuwa yin wannan su din su zauna a gida su yi ibada ranar ibada su ce Allah ya ba su asabar ya ba yahudu lahadi mun kuma ya ba mu juma'a to sai su zauna ranar asabar ba sa yin komai kar ayi wata sana'a a zauna a taru a ɗakin ibada ayi ta ibada abinda kawai ake so ku yi kenan to amma wani abun mamaki sai suka yi ta'addi ya aduna dinnan malamai daga cikin qurra'a wasu sun ce izi yu'iduna akwai wadanda suka ce izi yu'adduna akwai wadanda suka ce izi ya'duna idan an ce ya'duna ta'addanci ne amma an ce yu'iduna to na tanadi ne saboda haka sai suka zo suna yin wannan ta'addanci ranar asabar din da aka ce su huta asabtu ainihin sa yanke abu yankewa saboda haka tunda haka ne sai aka ce to daga nan ne aka sa mahutu ya zama shi ma asabtu din daga nan aka samu subat waja'alna nawmakum subata hutawa saboda haka asabtu din ranar hutu ce to shikenan da aka zo sai aka ce musu kar su rika fita ana yin su ranar ranar wannan hutu din ranar ibada ce to amma Allah sai zama istatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an sai kifayen su sai su zo musu ranar wannan asabar din ranar hutu din sai su zo shur'an birjik a saman ruwa sai su gani suna ta wasa suna ta gudu suna ta tsere wa yawma la yasbituna ranar da ba sa hutu kuma ran da za su fita su yi su din su la ta'tihim ba sa zuwa musu kazalika yace to kaga haka da muka yi haka nan ne nabluhum muke jaraba su wato Allah yayi haka ne dan ya jaraba su bima kanu yafsukun kasa Allah subhanahu wa ta'ala yana da wannan jarabawar dama yace rayuwa da mutuwa ma duk mun yi dan mu jaraba ku alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala walakin liyabluwakum fima ataakum fastabiqul khairat saboda haka shi abin da yake so a gaggawan aiki alkhairi zai jaraba ku da abubuwa da yawa ya ayyuhal ladhina amanu layabluwannakum allahu bishay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lam allahu man yakhafuhu bil ghaib an haramta ayi su an haramta ayi farauta ga mai ihrami amma sai Allah yace ya ku masu imani za mu jarabe ku da wani abu na daga kayan farauta din sai suna cikin farauta din sai a koro dabbobin da za a iya yin farauta din na'am suna cikin harami afwan suna cikin harami sun sa ga cikin ihrami suna cikin haramin kuma kuma ba a so ai su ai farauta a wannan wajen amma dan a jarabe su sai ai haka to wannan ma ranar da ba sa yin su sai kifi ya zo ya ta wasa a ruwa ranar da suke yin su kuma la ta'tihim ba sa zuwa musu kazalika nabluhum bima kanu yafsukun to abinda wannan magana take magana akan shi ma ikrima din dai da wancan isnadi na Abu Shaykh da Ibn Jarir da Ibn al-Munzir da Ibn Abi Hatim har ma daga baya-baya su Al-Qurtubi da su Al-Hafiz Ibn Kathir duk sun kawo daga gare su zuwa ga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma yana cewa waɗannan mutanen wannan alƙarya din ranar da suka zama suna yin su ranar da suke hutu kifi za su zo su yi ta wasa amma ranar da suke su kifayen ba sa zuwa dan a jaraba su aka zauna tsawon lokaci haka ake yi sai an yi da ƙyar sannan a kamo wannan kifin amma ranar su kuma ranar da ake hutu to nan kuma sai ka gansu ga sunan suna ta yawo to shine sai suka hadu sai suka yi meeting nan ma akwai riwaya kashi biyu wasu suka ce wani mutum ɗaya daga cikin su ne sai ya samu irin fatsa din nan da ake yi sai ya nemi waje sai ya zauna sai ya jefa idan ya jefa in ya kamo kifin sai ya bar shi jikin wannan fatsar sai ya tafi gida sai ya koma da shi sai ya tafi sai gari ya waye ranar lahadi sannan sai ya dauko sai ya je ya kamo kifin sai ya zo sai ya zauna sai ya gyara sai ya ci su kuma sun fita gobe ranar lahadi ba su samu komai ba babu abu to shine sai abun yake ba su mamaki sai su ji gidansa ana ta soya kifi ana ta amfani da kifi akwai amma to ya aka yi shi yaushe samu
to a karshe dai da suka matsa masa sai ya ce a'a ai kun ji yanda nake yi kuma ku rika yin haka to wani kauli kuma aka ce a'a wai za su zo ne ranar wannan din sai su yi irin kaman maguji in suka yi maguji sai ruwan sai ya tsiyaye baki daya sai ya bar kifayen a cikin ruwa ko kuma a cikin wannan tafkin amma ba za su iya motsi ba tunda kifi idan baya cikin ruwa ai kaga matsala ne bashi da wani kuzari saboda haka sai a bar shi a nan ciki dan haka in sun zo ranar Lahadi sai kawai su kama wasu suka ce haka aka yi wasu kuma suka ce a'a yanda suke yi din wato za su zo baki ɗaya su kamun kifin ranar Asabar din ne amma sai su ce ai kama kifin kawai aka hana amma ba a hana a cin kifin ba dan haka sai su bari sai gobe Lahadi sannan sai su zo sai su ci kifin yayin da wasu suka ce a'a ai kawai ma zuwa suka yi su din kawai su din suka yi ba wani abu ba wani wannan kuskurima duk ba a yi ta ba kawai kamawa suka yi su din su suka ki suka ce tunda dai ranar da muke yin su ba sa zuwa ranar da ba a yi ne suke zuwa to kawai bari mu kama su ranar da ba a yi din shikenan sai ai hakura ku daina yi mana surutu mana Malam Muhammadu to wannan shine abin da aka yi magana akai amma wannan kazalika nabluhum mun yi haka ne dan mu jarabe su bima kanu yafsukuna saboda fasikancin da suka kasance suna aikatawa akwai fasikancin a cikin zuciyarsu ne dan haka sai Allah subhanahu wataala ya bar su a haka yace bari ya jarabe su da wannan abin da ake dan ya gani shin za su yi biyayya ga Allah koko ba za su yi biyayya ga Allah ba a cikin umarnin da Allah ubangiji ya ba su to dan haka da aka yi haka shikenan kawai sai suka kamun kifi to shine ayoyin gaba baki daya su ne za su yi magana akan abubuwan da aka tattauna a kansa a ciki kuma za a ji matsayinsu da yanda suka kasu din kashi uku da yanda malamai suka yi maganganu akan cewa an halakar da waɗansu ba a halakar da su ba waɗansu an tsayar da su a cikin siyakin kissar zaka ji Allah subhanahu wataala ya faɗi mutane kashi uku wa idh qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum adhaban shadida qalu ma'ziratun ila rabbikum wa la'allahum yattaqun kaga Allah subhanahu wataala ya gaya mana kashi nasu yanda suke dan haka anan wasu malamai suka ce an halakar da wacce tace har ma Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yake cewa halakal fa'iluna wa naja annahuna yace walam adri ma za fu'ila bisakitina yace amma wanda suka shiru ban sanya akai da su ba to insha Allah adressin mu na gobe su kuma za mu tattauna akan su insha Allah ta'ala اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا باسماءنا وابصارنا وقوتنا ما احييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا فقيرا الا اغنيته ولا طالبا الا علمته ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره هي لك رضا ولنا فيها صلاح الا قضيتها يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم